yarda da ke a zuciya ta san ki koyi nisa komai kika samu na san ba za ki guje ni ba yan mata na yarda da kai a zuciya ta san ka koyi nisa komai ka samu na san ba za ka guje ni ba nai fata sanadin soyayya ana shiga ramin da ake tsoro so ai ya saba ya bawa mata har da maza horo sa'in da su zuci zai shige san ba wani sauraro sauƙin da na samu kafin shigar sai juya kwakwalwata soya mai yamma da da na shiga sai ai ganewa har ma na saba a zole da kai nai darawa an san nai nisan da kanka ba na gudun nai zaucewa haka shi ne yasa maza na so ba sa iya rabata so mu zauna an nuna rike yarda ta a gare ka fana nuna a cikin ranki kin bani masauki na yi murna ka zarce maza na sama kambun soyayya mai alfahari domin na samu cikar buri shigo so ba da dalili ba kuma sai na sa'a na tsinci kaina a matsayi babba ke ce karfi na ba bike jiki ba zai motsa ba na baki sarauta a zuciya ta karbi ki mulke ta na yarda da kai a zuciya ta san ka koyi nisa komai kika samu na san ba za ki guje ni ba yan mata na yi imanin da maza kamar ka suke ba su sauya ba sanadin soyayya ba za su sa mata a masifa ba ko za a yi zagi a kasuwa haka ba zai damun ba ba na jin kunyar na ce ganin auren mu nake fata